soyayya ta zo sannan kai biyayya kuma ba a yin soyayya babu biyayya soyayya bata cika ba ba a biyayya kuma babu soyayya bata cika ba to saboda haka lalle so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ha ni nazari mana Allah tabaraka wa ta'ala bai taba ibada ga wani ba bai taba ba amma sai gashi mun zo mun samu a cikin alqur'anin sa mai girma yana fadi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi saboda girman manzon sallallahu alaihi wasallam yace ni Allah da mala'ikuna muna salati ga manzona sallallahu alaihi wasallam sannan ya kira ga sauran halittu ga baki daya yace ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi yace kuma waɗanda kuka bada gaskiya kuka yi imani kuma ku ci gaba da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to karka damu in ka ji mai zagin salati ko mai zagin masu yin salati duk karka damu baya cikin kiran da Allah yayi baya ciki saboda haka mu dage Allah ya kara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. قال أنه الله يكرمك سنجد من زان الله صلى الله عليه وسلم. لهدما دا أكاي نا شيريا وانا تارو وانا كشينة ديين تارو كباجي دا دان انشي تارو نا سو كان القرآن وان با من زان الله صلى الله عليه وسلم قرآن ما بدا أكاوش با تو وانا شينة ديين تارو taran samuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka da alkhairi dalibai kuma Allah ya kara musu fahimta Allah ya kara daukakan makaranta duk waɗanda suka yi hidima a cikin wannan hidindimin da aka yi Allah ya nannuka arzikin su wanda suka yi hidima da aljihun su ko da jikin su ko da shawarwari Allah ya saka kowa da alkhairi kuma muna roƙon Allah duk fitintunan da ke damun mu a ƙasa Allah ya ɗauke mana matsaloli na rayuwa damuwa ta rayuwa da ake fama da ita Allah ya ɗauke mana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alfarman Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu alfarman sahibul waqti Maulana Shehu Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu fata salatu fati سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.